Bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Shamsudeen Sabiu. Ni gashi na fara koyon kasuwanci. Ina yin sana'ar gyada. Ga mu yanzu a kasuwan Kawo bakin kofar gidan Hakimi. Insha Allah. Yanzu dai a takaice shekara uku da fara yin wannan sana'a. Kuma da muka fara Allah alhamdulillah masha Allah. Ba cewa komai sai dai mu Allah godiya. Da farko kuma ba ni da aure amma ina nema. So alhamdulillah zamu je kasuwa a siyo kaya kamar a takaice a duk sati za a siyo kayar buhu 10 haka kuma sati mai zuwa insha Allah ya kare za a karo wani 10 amma an samu da sauki ana siyarwa 650 wasu ma in sun samu da sauki har 600 wasu kuma kamar wannan za iya gare shi nan ko ne yanayin sauki ne yanayin yadda mutum zai samu yanzu kamar yanzu wannan gidan kusan DNA je ce amma akwai wanda ake zuwa Taraba wa na cancancan gi ana kawo irin su sosai dan mata kare ne da na nuna muku kalin shi amma shi wannan da yake mafi akasari wannan dan neje ne wani waje da ake ce masalka can wajen garin ake kawo shi kuma wannan wata kasuwa neje ce nan da ake ce mai ishon insha Allah daga can ake samu shi na farko matsala na farko mutun zai zo lallabe ka bashi hankali zai ma lablab ya zo ya gudu ma da kaya kin ga wannan shi ma ai matsala ne ko ba kawa amma kuma ba laifin su bane saboda idan da akwai dama da a ce mutun shi ma in ya je zai samu kin ga ai akwai wadanda da yawa ba za su iya cinye mutane sai kuma matsala hanya da ake zuwa kamar mu haka alhamdulillah in dai gwamnati za ta agaza mana da hanya a ce hanya lafiya lo ko mun dare zaka shigo Kaduna zaka fita ta ko ina ai hakan ma alhamdulillah